Ga wasu fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Zuga na gaba kuma Tataɓurza, sannan da akwai Ƙwamushen Jariri, sai kuma Tazarce, Ayya Sultan, Baƙar Kunnama. Domin samun waɗannan ƙasaitattun fina-finan Indiyan Hausan kai tsaye ka saukar da su a wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to kamar dai yadda aka saba hanya ɗaya ce tallin sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP, wanda iya cikin wannan group namu ne kawai zaka dinga samun waɗannan fina-finan da kake ganin muna muku tallan su a koda yaushe. Da zaran ka zo ka ɗau number nan da kake gani ka yi magana akan WhatsApp ka ce kana son shiga group namu na Indian Hausa, wato group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin sauke fina-finan Indian Hausa ko waɗanne kala kuma daga kowanne kamfani. Ƙwarai kuwa duk wani kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indian Hausa amma baka samun fassarorin, sai dai ka shiga kan YouTube ko kan Vidimir kai ta ganin tallace-tallace amma ka rasa yadda za ka dinga samun su, to gaskiya nesa ta zo kusa. Ka ɗauki number nan da kake gani kai tsaye kawai ka mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram, za a tura maka bayanai ka biya 'yan kuɗinka sannan ka bada number ka a suburbuɗa ka a cikin wannan tsarin. Ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar taku ce. Da zaran an saka number ka a cikin wannan group ɗin, to duk wasu fina-finan Indian Hausa da kake so har ma da waɗanda baka so, da waɗanda kaga tallan su har ma da wanda baka ga tallan su ba, sai dai kaga fina-finai barkatai a cikin group ɗin ko yanzu ka shiga, sai wanda kake so zaka dinga zaɓa kana saukar da shi a wayarka ko kuma ka dinga kallon sa a cikin group ɗin ba sai ka saukar ba. Kuma kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indian Hausa, to muddin ka biya kuɗinka aka saka number ka a cikin wannan group ɗin, to zaka ci gaba da samun fassarori daga kowanne kamfani da yake fassara, kama daga Algaita, Sultan Yusuf Zamani, Mega, D-Love, Fikira Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwa da suke fassara fina-finan Indian Hausa baki ɗaya. To muddin ka zo ka biya kuɗinka aka saka ka a cikin wannan group ɗin, za ka ci gaba da sauke duk wasu fina-finai da kake so a ranar da suka fita a lokacin da aka sake su, kuma a duk inda kake a duk ƙasar da kake kar ka damu ka yi magana.